Assalamu alaikum. Wannan bidiyon na yi shi ne purposely akan waɗanda suke son fara trading ba su san kuma yadda za a yi su fara trading ba. Well, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci guda 5 da ya kamata a ce kowa ya sani kafin ya fara yin ko forex trading ko kuma crypto trading. Shi dai trading, idan kuka ji an ce trading, mu koma baya kamar yadda muka san yadda ake yi locally a garuruwanmu da anguwanninmu. Ni musamman ni dan Kano ne. A Kano akwai wani waje da ake ce mai wafa. A wajen ana yin canji. Idan mutane za su canja kuɗinsu, misali suna son tafiya makaranta, misali za su je da naira, sai su ba da nairan nan sai a ba su dala, saboda makarantar da za su je su yi ƙasar waje a dala ake kashewa. So haka zalika waɗanda in suka shigo cikin Najeriya, misali da kuɗin turai, suna son su canja a ba su kuɗin Najeriya su kashe shi a Najeriya, can wafa suke zuwa su ba da wannan kuɗin nasu na turai a ba su kuɗin Najeriya. To amma akwai farashin da suke ƙarawa. Akwai wata kalma ta turanci da ake ce mai exchange rate. Shine wani ɗan bambanci kuɗi da ke tsakanin wani currency da wani currency. In kuka ji an ce currency ana nufin kuɗi kenan, kuɗin wani garin. Kun gani? Yanzu misali, bambancin da ke tsakanin naira da dala, wannan bambancin shine exchange rate. Kun gani? Kamar wani charges ne mutane suke ci, wayanda suke yin canji kenan. So wannan dan kudin tsakiyan shi fa yan canji suke bi, kuma shine kuke ganin suna hawa motocin nan, suke gina manyan gidajen nan da sauransu. So kun ga wannan harka ta canji da ake yi, exactly shine aka mai da ita kan kwamfuta da waya da sauransu, shine fa aka fara trading. Kun gani? So kun ga forex trading kawai canji ne aka zamanantar da shi. Ku fahimta? So amma yanda canjin yake ya dan bambanta tsakanin yanda yan canjin suke yi da mu yanda yan internet suke yi, saboda mu akwai ilimin da zaka yi da zaka fahimci idan na zuba kuɗi na anan, in na zo canja shi za a fi bani kuɗi. Kun gani? Wannan ilimin shi ake cewa technical analysis. Kun gani? Ilimi ne da ake yin shi a cikin charts. Za ka yi la'akari da yanda kasuwa ta yi jiya ko shekaran jiya ko last month ko last year, kai predicting ɗin abin da kasuwa za ta yi nan gaba. Misali, ka ga wani chart ya yi haka, ya yi haka, da ya haka kuma sai kuɗi ya yi sama, to sai ka ƙara ganin shi ya zagayo. To kana ganin wannan kasan sama market za ta yi, to kawai sai ka zuba kuɗinka ka ce market sama za ta yi. Kun gani? A takaice shi dai trading game ɗin prediction ne. Za ka ce ka zuba kuɗi, a canja maka kuɗinka daga euro to USD. Kun gani? To kana tsammanin euro yau za ta fi tsada akan USD za ta faɗi. To in kuma wannan tsammanin naka ya zama gaskiya, to sai kaga ka samu kuɗi. In kuma kai predicting cewa euro yau za ta faɗi, sai ka shiga trade haka, still in wannan prediction din naka ya zama daidai, still za ka samu manyan kuɗi. A taƙaice kenan. So ya ake yin trading din nan? Abubuwa 2 zuwa 3 ake amfani da su wajen fara trading. Akwai abin da ake ce mai technical analysis, akwai abin da ake ce mai fundamental analysis, akwai kuma abin da ake ce mai sentimental analysis. Yawancin sentimental din nan ba a fiye amfani da shi ba. Shi technical analysis shine duk wani abu da ake yi a kwamfuta, wa'annan charts din, kai reading candlesticks da sauransu, shine technical analysis. Ana amfani da shi ne don a san me kasuwa ta yi jiya kuma me za ta yi anjima ko gobe. Kun gane? Abu na biyu da ake amfani da shi shine fundamental analysis. Shi fundamental analysis yanda yake shine news. Yanzu misali, abin Allah ya kiyaye, an yi Najeriya suna amfani da ne, wani currency Najeriya suke amfani da shi? Naira ko? To sai yan Boko Haram suka zo, abin Allah ya kiyaye, suka sace ɗaliban makaranta, suka je suka fasa wani abu da haka na gwamnati. To a ranar da abin da ya faru, in dai news din nan ya tabbata an yi hakan, to za ku ga naira ta zube, saboda wayanda suke saka hannun jari a kayan naira da sauransu sun ciccire kuɗinsu. So shine za ku ga market ta zube. Kun gane? So idan kai predicting, kai amfani da wannan news in ka shiga trade,
ka ce market ɗin nan yau zubiya za ta yi, saboda an yi sace-sace a Najeriya da sauran abubuwa, sai ka ga prediction ɗinka ya zama daidai, kuma sai ka ga da gaskiyar market ɗin ta zube. So kusa a takaice wayannan abubuwa biyun ake amfani da su a trading. Shi wancan sentimental analysis ɗin kawai idan wani babba ne, misali yanzu Elon Musk, kawai ya predicting wani abu ko ya yi wani abu ko ya siyi wani abu a wani gari, irin ya bada impact sosai, mutum ɗaya ya bada impact ko wasu mutane kaɗan, to ana amfani da irin wannan ra'ayin nasu kuga sun canja market. So amma ba a fi amfani da irin wayannan ba, ni dai ban fi amfani da wayannan ba, kuma sanan da suke koya min trading ni ban jima suna magana nan ba, kun gane? So wannan shine a takaice kenan kusan overview of trading a takaice, irin yadda zaka dan fahimce shi akai. Trading is way beyond that. Kawai na yi muka bayani ne tsakanin yadda layman da layman zai fahimta tsakanin ni da kai. Kamar yanzu in ka tambaye ni mai trading, so bayanin da na muka ke kawai canji ne, mu muna bin kawai wannan exchange rate din ne mu samu mu predicting market, mu shiga mu saka kuɗin mu a market ta bamu kuɗi ko ta karbi. Kuma sannan ya kamata ku gane cewa market mutane biyu ne a cikin market. Wasu suna cewa market za ta zube, wasu suna cewa market za ta yi sama. So a tsakanin mutane biyun nan ba ake faɗa. To dole sai ka kasance kana ɗaya daga cikin mutanen nan biyu. To waɗanda suka fi ƙarfi, idan waɗanda suke cewa market za ta zube ne suka fi ƙarfi, sai kaga ta zube. Idan kuma waɗancan da suke cewa market ba za ta zube ba za ta yi sama, in suka fiya sai kaga market ta yi sama. So kawai kusan kokawa ake yi tsakanin parties guda biyu, waɗanda suke cewa za a yi sell da waɗanda suke cewa za a yi buy, a takaice kenan. So wannan shine abu na farko da ya kamata ka sani. So idan ka san wannan abu na farko din overview of me forex trading ma, sai ka je abu number 2. Shi dai wannan abu na biyu din bai wuce ka san da wani abu ake mallaka kafin a fara trading ba. Ya kamata ka san cewa ana buƙatar applications a computer ko a waya kafin a samu a shiga trade, a fara samun kuɗi da trade. Abu na farko da ya kamata ka sani shine ya kamata ka san wani website za ka je ko kuma wani application za ka je ya zame maka a matsayin broker, a matsayin wanda za su shige gaba su shigar da kai market din, ka saka kuɗinka kai trading. Kun gane? Na farko kenan inda za ka saka kuɗinka su juya maka shi daga naira su maida maka shi dala, ka shiga market ka fara trading. Wayannan su ne brokers. To ya kamata ka san wanne za ka zaɓa, saboda su ma business suka fito suna karɓar charges da sauran abubuwa. So abu na biyu da ya kamata ka sani bayan broker shine software ɗin da za ka dinka placing din trade a ciki. Yawanci popular ones ɗin guda biyu ne, da MT4 da MT5, za ka yi downloading ɗinsu. Sannan sai abu na uku da ya kamata ka sani za ka yi downloading shine inda za ka dinka yin wannan technical analysis ɗin, shine trading view. Most mutane kusan duk wanda na sani ma da shi yake amfani. A nan ne za ka ga charts da candlesticks da patterns da koma mai, a nan za ka zazzana da abubuwan nan naka, ka predicting market, ka je ka shiga trade. Sannan sai abu na 4 da ya kamata ka sani, websites inda za ka je don kai bincikenka na news, ma'ana fundamental analysis kenan. So yawancin irin wayannan platforms din akwai irin su forexfactory.com da sauran wasu tsirarai wanda na sani. So sannan abu na 3 da ya kamata ka sani kafin ka fara forex trading shine ka san yadda ake managing din psychology. Za ku ji mutane da yawa suna managing din psychology. Shi psychology shine kawai kwakwalwanka, abin da ke cikin kwakwalwanka. If you are in a bad mood, yanzu misali idan ranka a bace yake, idan ka je kai trading zai nuna da gaske ranka a bace yake, sai da zaka je ka kona kudin ka ne. Sannan idan kai zulama zaka je ka kwana a ciki ne. So duk irin wayannan abubuwan ya kamata sai kai wa kanka da kanka tarbiyya, ka gane? Saboda shi trading yana da wani abu, yana koya maka tarbiyya. Ko baka da tarbiyya zai nuna maka tarbiyya, in kuma ka ƙi zaka zama broke. So ya kamata ka san trading plans ɗinka, journal ɗinka, yadda za ka yi ka rinka shiga trade. Yau za ka yi trade, gobe za ka yi trade, a'a yau ba za ka yi trade ba, jibi ne za ka yi trade, a'a trade nawa za ka shiga, wace fiye za ka yi amfani da ita. Duk irin wayannan abubuwan ya kamata a ce ka sani kafin ma ka fara trading. Kuma sannan as time goes on
ya kamata ka dinka mastering din psychology dinka, kar kai zulama, ka san yaushe za ka yi trading, wani session za ka yi trading, New York ne, Asian ne, ga sanan dai wanne za ka yi trading. So ya kamata ka sa wannan a ranka as time goes on, kuma sannan ba abu ne na rana ɗaya ba, gobe za ta fi jiya, haka za ka yi ta improve. So sai abu na gaba da ya kamata ka sani kafin ka fara forex trading shine ka sani cewa trading ba wai ka shigo ka samu kuɗi ba ne a gobe. Yanda ake zuwa a digiri a shekara 4 a shekara 5 ana digiri, a gama a fara neman aiki a shekara da shekaru ana neman aiki, a zo finally a samu aiki. Kaga wannan these stages din, so fa trading shi ma haka yake. Ba zai yiwu ka ce ka shiga makarantar trading wata ɗaya wai ka samu abin da kake bukata ba. Sai dai su dora ka a hanya, saboda journey ne. Ba wanda zai rike hannunka a trading ya kama ya fara da kai har ya dire, ba zai yiwu ba. Zai kama ne ya kai ka inda zai kai ka aje ka, kai daga nan sai ka ci gaba da tafiya. Kun gane? Kamar yanzu lokacin da muna primary school, za mu ɗau hanya tun daga primary school har mu zo mu gama primary 5 ko 66. Idan muka yi kandi, mun gama primary, sai mu fara fafutukan neman admission zuwa secondary ko junior secondary. Sai kaga malamanmu na primary sun rabu, sai in je mu gama secondary dina, daga nan ne jam ne wa ek ne neko ne komai, in na ci in shiga jami'a. Daga jami'a malamai na secondary sai dai gaisuwa. Daga jami'a na kammala jami'a sai zo fara neman aiki. Malamai na da suke jami'a ba za su taimaka min da wani neman aiki ba. Wannan gogewa ta ce ta rayuwa da kuma connections ina, su ne za su yi min aiki, to su fa zan bi har na je na samu aiki na fara samun kuɗi. Haka zalika trading, za ka yi bincike, iya bincike ne. Bana mantawa akwai ɗaya daga cikin wanda suke koya min trading, wanda har yau suna kan koya min trading. Duk abokanai na ne, amma ina ba su girman su sosai. Muna waya da shi, yake ce min, nake ce mai yanzu me yake yi, shi ne yake ce min wai back testing yake. In kuka ji an ce back testing shine ka samu strategy guda ɗaya kai ta maimaita ta, kai ta kawai bincike a kanta, kai ta gano ta har sai ka kware sosai akan wannan strategy din. Kun gane? Shi ne nake mamaki, irin kai kana samun manyan kuɗi kuma still kana back testing. Yake ce mun senior man, shi kullun sai ya yi bincike, kullun ne sai ya yi bincike. So trading ba wai game ɗin da za ka fara ba ne ka gama, endless ne kawai, ba a gama trading. Wanda ce ma ana gama trading ƙarya yake yi. Ba a daina koyon trading, wannan ni na faɗa, ba a daina koyon trading. So ya kamata ka san cewa kullum sai ka ci gaba da bincike ne, kuma ka gane cewa ba wai malami ɗaya ne za ka samu ba. Za ka samu wannan a hanya zai sake ka, da kanka za ka nemo wani zai sake ka, za ka je ka binciken wani zai sake ka. Amma the most important thing shine ka samu malami guda ɗaya wanda ya koya maka strategy guda ɗaya, ka sticking to that strategy har sai ka ga bayan da kai ta back testing. Kun gane? So abu na ƙarshe ba zai wuce kawai ka samu strategy guda ɗaya ba, ka daina yawo akan kai ka iya SMC, gobe kuma kai ne price action, jibi kai ne ICT, gata kai ne, ka sanar abubuwa da yawa dai. So ni shawarar da zan baka shine ka samu strategy guda ɗaya. Idan SMC, idan ICT, idan price action, samu ka rike ta guda ɗaya, ka buɗe demo account as a beginner, kai ta practicing, kai ta back testing kafin ma ka karɓi funded account, kafin ka saka kuɗinka. Dan ni sai da na yi sama da wata 3 ina koyon forex kafin ma na buɗe demo account, saboda ba na ma trading a demo account. Yanda nake trading lokacin da ina farkon koyon forex ina shine zan dinka kawai analysis ina a trading view, kawai in dinka kallon chart in gani zai yi respecting din abin da na predicting. Ban ma shiga demo account ba, kun gane? Sai daga baya na bude demo account nake ganin ina ci,
na samu na karbi account, ina karba account din ban yi sati biyu ba na blowing din shi gani. So haka na karba na blowing na saka kuɗi na, ba wai funded account ba, na trading da kuɗi na kone account. Aka faɗi tashin ake har ya kasance kuma yanzu ina gabar da zan yi predicting market kuma successfully zan shiga trade kuma alhamdulillah in samu rabona in fita in samu kuɗi. So market ya kamata ku gane cewa ba abu ne na yau ba, wallahi rantsuwa ne ko duk tunaninka, ni dai iya ganewa ta ni na san ina da fahimta, ba wai bragging ba, amma in na saka kaina a abu duk wahalar shi ni na san ina shawo kansa. Amma trading, wallahi trading ya gane, trading sai da yasa na gane ba ni da wayo. Trading sai da but at the final end alhamdulillah zan iya bugan kirji in ce maka na je wani taki a forex trading, saboda ni na san na yi ilimin forex trading kuma zan bugi kirji in ce maka wayanda na koyi trading a wajen su gaskiya they are the best so far da na gani a arewacin Nigeria. Ina da mentors a arewacin Nigeria, kun ce mentor shi ya san kansa gani. Sannan kuma ina da mentor again wanda ba dan Najeriya ba. So shawara zan baku shine kawai ku bincike, kuma sannan ka sa a ranka wannan fa na zo ne na kona kuɗi, har daga baya kuma za ta fara bani kuɗi. Kamar normal makaranta ne, za ka kone school fees ɗin kai kullum, duk wata this semester za ku biya kuɗi mana, ga transport fee da sauransu. So ka sa a ranka kawai kai ma makaranta ka shiga, wannan kuɗaɗen da kake sa kake kona kamar school fees ne na makarantar kawai, amma daga baya za ta yi rewarding ɗinka definitely in ka cika ba za ka samu. So kusan shawarar da zan baka kenan as a beginner, kana son ka fara trading, ka sa wannan mindset ɗin a ranka, kakka sa wai za ka yi kuɗi yau ɗin nan, don wallahi ba za ka yi ba. Ni na gaya maka ba za ka kuɗi ba da forex trading idan a watan nan ka joining, ba za ka samu kuɗi ba. So in kai ka san cewa kuɗi ka fito nema ɗan sharp ka gane, to ka tattara gaskiya ka samu wani abu, ko kuma kawai ka makale ka dinka amfani da signal groups. Duk da dai ka san signal group ba zai mai da kai mai arziki ba, amma dai za ka samu alheri. So shawarar da zan baka kenan. So for more information akan yadda ake forex trading da sauransu, ka duba za ka ga na yi compiling wasu videos a folder guda ɗaya, na saka forex trading, ka duba za ka gani. So za ka gana ina yin video akan yadda ake forex trading, za ka ilmanta insha Allah. Sannan kuma ka danna link da ke kasan bidiyon nan, za ka ga telegram group ina, a nan ina koyar da abubuwan da bana koyarwa ma a nan. Kar ku manta ku yi subscribing to this YouTube channel, kuma sannan ku danna ƙararrawar da take saman nan. Thank you for listening, sai mun haɗa video na gaba.